da sai daga ƙarshe ta guje kokona akwai wahala ki sani so wajibi in kin bar da ma wani zaki ci ne matan ku joli zaki gani cikin ƙwarya take in dai alhaki zancen duniya labari wata ran zanta kaza mai tambaya kan soyayya mun zan ba shi amsa nauyin so daban da na kauna kamar silba da tasa kaka bu farfare na ido fara'a kallo da kisa so ba haka ne ba ni gashi da su aka yaudare ni cuta haƙuri wai magani ni da na zurfafa faɗan haka ya za a yi na gani burin zuciya da ce da abin da take fiɗa da amsar za ta zo kulle na kamai neman bayani abin da kake so kar da ka so ka gane shi domin da kun haɗu ciwon da ya sama za ya tashi zafi a rai cikin zuciyarka kamar an ɗora gaushi suna da yadda da ba shi barin jiki na yake masoya akwai zafin bala'i bijin magani sai sanda mutum ya tarar da sa'i baba yaro yana sa tsofaffi kara'i ga wani aso maso shi ne makwara gari